kallo. Akwai magana baya dan Gawa Ta rike mai wanka. Kwamitin Shura ne ya ce baya ta haihu ta bayyana cewar hujjojin da Malam Lawan Shu'aibu Turayam ya gabatar a jiya gabanta to fa basu gamsar ba. Da haka akwai buƙatar sanda tunani da nazari. Guda daga cikin mambobin kwamitin wanda kuma zaman da shi aka yi a jiya Profesa Ibrahim Ma'azzam mai bishira shine ya shigo filin inda ranka yau tare jan hankalin mahukunta da sauran al'umma cewar abin da fa aka basu amana ce akwai kuma bukatar da sauke wannan amana daidai wa daida. Mai bishira ya ce gwamnatin Kano tana da haƙƙi, al'ummar jihar Kano suna da haƙƙi. Bayanan da shi Malam Lawan din ya gabatar ba su kai an sake shi sakin fakitin ya tafiyarsa ba. Akwai bukatar da ya amsa tambayoyi waɗanda suka fi haka, kuma idan ya fahimci hakan ya janye kalamansa a koya masa uslubin yadda ake gabatar da wa'azi. Duk abin da aka karanta na karance littattafai ba shi muka zo koyi ba. Abin da muka zo nema yadda ya karɓi wannan kuskure na usulubin yadda ya gabatar da wannan maganganu. Amma magana wai an gamsar da Shura da bayanansa duk malaman duniya gaba ɗaya sun taru ba za su iya gamsar da Shura cewa wannan magana da ya faɗa daidai ba ce. Wallahi duk malaman duniya kaf sun taru bari kuma malaman kana kaga maganar cewa ya gamsar da Shura ya ƙara wa Shura bayani wannan bai mata so ba. Gaskiya ba gamsar da Shura ba. To su ma dai al'umma a nan jihar Kano sun bayyana ra'ayoyinsu game da hasashen da suka yi dangane da wannan zama da aka yi a jiya. Wakiliyarmu Rukayya Abubakar ita ce ta tattauna da jama'a ga ma ra'ayoyin nasu. Zaman da aka yi da Malam Lawan Turayam ya gamsu da zaman da suka yi da abokansa malamai. Ya fahimci kuskurensa akan wannan maganganu da yi. Tun da ya gane kuskurensa ina musu fatan alkhairi. Ta kowanne bangare kowanne ya fuskanci kowa. Saboda duk abin da zai taba janibin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mu ba san sa muke yi ba. Saboda an zo ana maganar wasu suna an masa kazafi, wasu suna ya faɗa, wasu suna bai faɗa ba. Malamai suna iya harshen su, wani abin in zaka faɗe shi akan annabi kar ka fito kana zakewa akai sai ka zo kai kuskure. Zuwa gaba mu kiyaye, kuma malamai ma su iya harshen su. To abin tambaya dai anan shine wai wani irin report Shura za su mika a gwamnatin Kano game da zaman da kwamitin yayi ajiya. Abin jira dai a gani shine lokaci da kuma sakamakon da za a mika. To wannan